ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun tuta kiwo na lafiya fannin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. Jajircewa ke silar iyawa sannan ta yi silar ɗaukaka. ABDURAHMAN na Kano. Mun ga misali kan asibiti na koyarwa na Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Ya ciro tuta ayyukansa babu kuskunda mun gane haka. ABDURAHMAN na Kano. Mai hulɗa da Aminu Kano asibitin zai san da haka. Asibiti mai yawan nasara. Ma'aikata na Aminu Kano fatan Allah daɗo ɗaukaka. ABDURAHMAN na Kano. Du al'umma suna yaba muku fagen aiki a Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. Alfa mai waka ina faɗi jikin kabeji akwai sutura. ABDURAHMAN na Kano. Masoya na yi wa asibitin mu addu'a domin ya ɗara. Asibiti mai yawan nasara. Ƙanana har manyan ma'aikatan mu ba sa wasa ba su makara. ABDURAHMAN na Kano. Tun daga mai shara zuwa profesa kowa na yin hatara. Asibiti mai yawan nasara. Sai an tambata aƙida duka aiki sannan za a haƙura. ABDURAHMAN na Kano. Kun ji irin tsarin ma'aikata asibiti na Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. Lale akan yi marhabin da mai hulɗa da Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Ma'aikata na yin faran-faran da al'umma a Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kama tun daga kan ma'aikatan tsaro AKTH na Kano. ABDURAHMAN na Kano. Likita nasis har ma'aikatan gudanarwa na Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Sun ba kowa 'yanci sun kare 'yancinsu a Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Sai san barka dai ma'aikatan asibiti na Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. Yabo na gwani tilas ake faɗi ku zo mu ji gazance da magana. ABDURAHMAN na Kano. Profesa SHESHE nake faɗi ku tashi mu je mi mai jinjina. Asibiti mai yawan nasara. ABDURAHMAN Abba SHESHE kun ji suna na ai za ku tuna. ABDURAHMAN na Kano. CMD samar da ayyuka na ci gaba ne a Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Ya samar da gine-gine da wadda santoci a Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Sannan ga ɗaukan ma'aikata sababbi a Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. ABDURAHMAN Abba SHESHE kun ji CMD na Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Profesan da ake yaba masa buldozan mu Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Mai gayya mai ida ayyuka na gayya ne ta Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Rana mai raba aiki ga kowa CMD na Aminu Kano. Asibiti mai yawan nasara. Hukumar TMC ta asibiti ai da zuwanka ta ƙara azama.
ABDURAHMAN na Kano. kai fulin aikin ta duka CMD na Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare wajen da babu jira. Manyan shugabanni na asibiti ku zo mu tafa musu. ABDURAHMAN na Kano. TMC kunshinsu ake kira ni zanin in tsara musu. Asibiti mai yawan nasara. CMD babban cikinsu kana sai su maka an kawo da musu. ABDURAHMAN na Kano. Darakta admin ku saka a nan kowa ke samun iso. Asibiti mai yawan nasara. Sauran fannin ayyuka na asibiti ku tashi mu tsara musu. ABDURAHMAN na Kano. Alfa mai waka ina aiki a Aminu Kano. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire tuta fanni na lafiya aikin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare wajen da babu jira. 081 84 24 54 35 Alfa mai waka. AKTH na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun surututa kiwo na lafiya fannin ku Aminu Kano. Tsari da ayyukan ku ya zama kare hotun da babu jira. ABDURAHMAN na Kano. Asibiti mai yawan nasara. Kun cire